Jama'a assalamu alaikum. Barkamu da yau, barkamu da sake kasancewa da ku a wannan sabon bidiyon. So ƴan uwa kamar da kuka sani cewa wannan channel ta mai albarka a kullun tana kawo muku hanyoyin samun kuɗi ne a online. So da haka ba ta da bato lokaci ba, insha Allah a yau ma mun zo muku da wani sabon platform wanda za a ringa samun kuɗaɗe sosai. Idan ka san Smart Energy, so shi wannan platform din da muka kawo muku yanzu, insha Allah shi ma kamar Smart Energy yake. Da haka ba ta da bato lokaci ba, mu shiga cikin bidiyon. Amma kafin mu wuce kai tsaye ga bidiyon, dan uwa kada ka manta idan baka yi mana subscribing ba, so ka daure ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna kararrawa ka zabi all, domin ta haka ne a duk lokacin da muka daura sabon bidiyo kai tsaye YouTube za su sanar da kai. So assalamu alaikum ƴan uwa, barkanmu da dawowa. So insha Allah za mu nuna muku yadda ake register a cikin wannan platform din, sannan mu nuna muku yadda ake samun kuɗi a cikin wannan platform din. Insha Allah za a samu alkhairi sosai sosai. Amma ka san da cewa platform ko wanne irin platform ne, dole sai idan ka ɗau risk dan haka a wannan platform ma ina faɗa muku cewa ka san da cewa duk abin da zaka saka ko da ka rasa shi ba zai taɓa damunka ba. So insha Allah za mu shiga mu nuna muku. Kamar yadda kuke gani, link ɗina yana cikin WhatsApp ɗina. Zan shiga link ɗina na nuna muku yadda ake register, kai kuma zan ajiye maka link ɗinka a ƙasan description domin kai ma ka je kai register domin ka samu irin wannan alkhairin. So dan haka insha Allah za mu shiga kamar haka. Okay, bari mu dan jira ya dan yi login kaɗan. So kamar yadda kuke gani, gashi ya kawo mana gurin da za mu yi register. So kai tsaye nan wajen zaka sa phone number ka da farko kenan, inda kuke ganin wannan, kamar yadda kuke gani za mu sa. So idan za ka yi register sai ka cire wannan 0 farko na, misali idan 090 ne sai ka cire wannan 0 na farko sai ka sa kamar haka. Okay, so kamar yadda kuke gani na saka number waya ta a nan gurin. So nan gurin abinda zaka sa wannan captcha, wannan zaka sa kenan, duk rubutun da aka kawo maka a nan gurin shi zaka saka. Okay, so kamar yadda kuke gani shi ma bara mu sa. Okay, sorry. So please sorry. Okay, so kamar yadda kuke gani misali, okay, 21 37. Okay, nan gurin kuma zaka sa password ɗinka kamar haka misali. Okay, so kamar yadda kuke gani zaka zo ka taba inda aka sa register kamar haka. Kamar yadda kuke gani nan gurin kun gani mai yellow background, sai ka danna shi kamar haka. Okay, so kuna gani kamar yadda kuke gani da muna yin register suka bamu naira 700 in welcome bonus. Kamar yadda Smart Energy suke bayarwa, Smart Energy idan kai register za su baka naira 700. So wannan shi ma kamar yadda kuke gani idan kai register za su baka naira 700. Idan ka dan yi ƙasa ƙasa kaɗan zaka ga ga nan mashinan da kake so, duk wanda kake so zaka siya. Gashi nan idan zaka siya na 3000, idan ka siya na 3000 za a ringa ba ka wannan 300 kenan daily income, zaka samu naira 300. Okay, idan ka sa naira wannan 100 wannan 2500 kenan, so shi ma zaka ringa samun 550 kenan a kullun daily income, 550 idan ka sa naira 2500 kenan. Okay, so idan ka sa naira 10,000 zaka ringa samun 1000 da naira 200 a daily income ɗinka kenan, abinda zaka samu a kullun. Idan ka sa 50 zaka ringa samun 6500 zaka ringa samu a kullun kenan, 6000 da naira 500. Okay, so kamar yadda kuke gani duk dai mashinan da kake so ka siya ga su nan dai. Okay, kamar yadda kuke gani kenan. So idan kana so ka tura wani link ɗinka, misali kana so ka tura a social media, Facebook kamar Instagram wane, so zaka zo ka taba inda aka sa referral program kamar yadda kuke gani a nan gurin, sai ka taba shi kamar haka. Okay, so kana tabawa idan ka dan yi ƙasa ƙasa dan zaka ga inda aka sa my referral link, so that nan zaka taba kamar haka. Okay, so kana tabawa zai kawo maka nan gurin, so sai kai coffee wannan link din kamar yadda kake gani a nan wajen, ga inda aka sa coffee, sai ka taba shi. To kana tabawa yayi coffee din wannan link din kenan, zaka je ka tutura duk wanda kake so. So idan ka dan yi haka,
inda idan ka zo kaman alaman tun haka nan, so kana zuwa zaka ga ga inda zaka yi downloading din wannan application din kaman yadda kuke gani, inda aka sa download the app, download app kaman yadda kuke ne gani. So shine kenan. So idan zaka yi withdraw din kudanka sai ka taba nan gurin. So kana tabawa zai kawo ka nan gurin. So da farko zaka zo ka sa a bayanan account ɗinka a nan gurin kenan, inda aka sa my bank info. So kamar yadda kuke ni my bank information kenan. So zaka zo ka taba shi, kana tabawa kawai zai kawo ka nan gurin. So idan ya kawo ka nan gurin, zaka za da farko kaga account name, sunanka na wanda kake amfani da shi a banki. So nan gurin kuma bank name, sunan bankin ka kenan, zaka zaba wannan selecting ne zaka yi kawai, kana taba nan gurin zai kawo maka sunayen bankuna kamar yadda kuke gani. So sai ka taba daya kamar misali First Bank, sai ka taba shi kamar haka. Okay, so kana tabawa kaga ya kawo. Okay, Fidelity ma muka zaba. So duk dai ga sunan dai zaka zabi duk account ɗinka. So nan gurin kuma zaka sa account number ka. So kana tabawa kawai, insha Allah zaka zo ka taba inda aka sa submit. So shikenan, normal ya hawo wannan account ɗin, kuɗin ka yana kaiwa naira 1000, zaka je kai withdraw lafiya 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 insha Allah. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a. Nagode sosai, sai mu haɗu da ku a bidiyo na gaba.